shi ya saba cewa, sannan sabo ya sanya na sake raina babu cirewa. Sabo yana sa a zauce duka tunani a yi mantawa. Yau dai kin ya da ni kin manta da ni, yaya akai haka wa? Na lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu da ke muka tashi tare da ke muke zuwa makaranta. Ke ce kika fara ce min da ni da kai mun wuce abota. Tun ban san so ba har na sani a sanadin kiya kika manta, amma yanzu kin bari ina bulayi cikin gari ki hawa. Na lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Ke ce kika ce na so ki zaki kula min da rayuwata, ashe na so ki zaki bari a sabautar da rayuwata. Na san ki san da baya misaltuwa ko da a zuciyata, ashe lokaci kike yin jira ya zo zaki bari na hofi hawa. Na lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Sannan kin manta ƙauna, kin ce a karni wai aka bar ni zan haifar da barna. Ashe so yana zama ki a lokaci ɗaya zama a kaina. Soyayya ta gaske na yi miki ashe da wasa kike faɗa mini ƙauna. Na lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Ke ce kike faɗa mini kin bani kanki ba mai raba mu, sannan kina faɗan kowa ya mace inda za a bari mu, kuma kina faɗan kogin ƙaunar mu ya shanya kanmu. Ko ba ni raya ke ce kike faɗan zaki boye mini sirrina. Na lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Kin sanya so a yau bai saka ni shauki bai burge ni, kin razanar da ni kin saka ni yau na aure tunani. Da ka ganni za ka gane cewa akwai damuwa gare ni, amma Hauwa na sani zaki tino wanda zai rike ki amana. Na lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Na gane lokaci ya zo da sauyi wani da ke, da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar. Da dai mun yi alkawar zamu rayu amma a yanzu kin salwantar.